samari ka ɗaura akuya nan wajen na yi magana da mahaucin zai zo ya zuwa ya siya. Babu damuwa baba. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam barka dai. Barka da isuwa. Mun lafiya ya gida ya aiki. Yawwa barka lafiya kalau alhamdulillah lafiya. Yawwa ni ne mahaucin da aka yi magana zan sai akuyar taka. Oh kai ne ko? To sani da zuwa. Kan tuno ne ka mutu kudi a akuyar taka. To gaskiya dai ba mu mushi wani kuɗi ba amma dai ka duba ka siya kawai. Sani akuyar ba ta da lafiya ne? Na ka tana wani irin kashi ne. A sani na dai ka akuya nan lafiya shi kalau. Jiya ne dai da shekaran jiya bai shi abun shi ba. To daga baya da bufo ya je ya yi ciyawa ya kamo shi ne dan yanki da guda mai ta gudawa. Yana jikinta, ai da albarka sirri ta haka. Kana ji ko yadda za a yi? Akuyar nan naira 12,000. Ka albarka 12,000 kan albarka. Dan Fulani akuyar nan jinya. Ko yadda za a yi? Ba a nemi ba a kai ba akuyar nan ka bada jaka 32. Jaka 32? A bar mai ta jaka 30 na siya jaka 30. To babu damuwa ka bada kuɗi. Ka amma Ba Dan Fulani ga kuɗinka ka irga gani. Yawo. Ka amma dai mahaushin nan mawa ne. Akuya ne yana ƙara kwana biyu mutuwa zai yi. Amma ya siya har jaka 30? Wato na gode na barka lafiya. Wannan akuyar na tunanin ciki ne da ita. Ga kuma alamun yunwa a cikinta, ga kuma zazzaɓi. Amma bari in yi ta lura na gani. Kai, yana akuyar na ya mike zuwa taka. Mene ne kamun shaka? Na ba ta abinci ne sannan kuma na mata allura, sai kuma na ba ta ruwa ta sha. Ai ina da ruwa ta sha. Ai ina shaka. Na ba ta abinci ne sannan kuma na mata allura, sai kuma na ba ta ruwa ta sha. Ai ina kyautata zaton cewa nan da minti 10 za ta yi haihuwa. To a shi kenan yanzu kawai sai in jira in ta ayyuwanta fi da shi a ji a ɗaya da bafansa a gida cikin kar. Ban gane ka tafi da shi ba. Kai kan ba ka sayar min da akuyar ba? Masha Allah, akuyar ta aihu ki. Radon Allah, ai iya akuyar na sayar maka da shi, ban da ɗan shike shi. Kai, tamfara suke akuyar nan. Ka suke na akuyar nan. Wannan sa kai faɗa akuya nawa ne fa, baran sa kai shi ba, ka ji ko? Tamfara da mu samu matsala da kai fa, ya za a yi ka sayar min da akuya kuma ka ce wani? Radon Allah kare kake sai na raɗa maka sandan nan in baka saki da akuyan nan. Kai, wai ne yake faruwa ne ana? Tun ɗazu ina jin hayya. Ya ce maka ciniki da shi ya sayar min. Bayan na siya kuma sai na mata allura na ba ta abinci. To daga nan kuma sai ta aihu. To bayan ta aihu kuma ce lalle ne ya ɗauke na ba shi. Da hali kuma riga ta ya sayar min da akuya na ba shi kuɗinsa. To kai ɗan Fulani kai ne baka da gaskiya. Ya za a yi ka sai da akuya kuma ka ce a baka ɗan cikinta. Wannan san ba zai yiwu ba. Kai ne baka da gaskiya. A ratu Allah sai ya ban na akuya Tun na. Ya ɗazu ina jin akuya mu kai hayya. shi. To, ne dai kun ga tafiyarta. Tun da abin na kuna fuskanci ba na ƙarewa wani. Haka fa aka yi ta ɗauki ba daɗi tsakanin mahauci da bafulatani har sai da suka galabaitar da na akuya na fasa kashe shi. Daga nan sai wani tsofai mai basira ya yi tunanin cewa wannan faɗan nasu ba mai ƙariya ba ne har sai an dangana da wajen mai kari. Kamun ɗan fara ne kamun na siya. To bayan na siya kuma na ba shi kuɗinsa. Bayan ya tafi sai akuyansa ta haihu. Wa shi ne da wai sai lalle an ba shi ɗan akuya. Alhali kuma na riga na sai akuyan na ba shi kuɗinsa. Wannan Gari da ya ji duk abubuwan da ke faruwa
da ya daka tsawa don Fulani sai da ya fi tsari a Wannan wani irin wandonsa. shashanci ne. Ina ka taɓa ganin an sai da akuya an sayar da cikinta. Ai sai ka bari ta aihu a gida sai ka sayar da akuyar ka sayar da amma babu yanda a yi na cikin wasa a sai da shi. Don haka ku ɗauki akuya ko ba na mahauci akuyarsa da kuma yar akuyarsa ya wuce tafiyarsa. Kai kuma nan Fulani ba haka ake ba. Ka wuce ka taɓa abinka.